Babban bankin Najeriya na CBN ya dawo da sayar da kudaden kasashen waje ga 'yan kasuwar canjin da ke fadin kasar Najeriya baki daya. Ku biyo mu a cikin labaran namu na yau a tashar tamu ta Hasken Afirka TV. Idan wannan shine karon ku na farko na zuwa wannan tashar tamu mai albarka ta Hasken Afirka TV, ku danna mana subscribing ku kuma danna mana alamar kararrawa, ku yi liking ku yi comment, domin ta hakan ne za ku rika samun labaran namu a duk lokacin da muka dora. Babban bankin Najeriya ya sanar da matakin sayar da kudaden kasashen waje da yawansu ya kai dala 20,000 ga duk ɗan kasuwar canjin da ya cancanci a saida masa a faɗin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Wannan mataki na zuwa ne bayan shekara 2 da dakataccen gwamnan babban banki Emefiele ya daina saida kudaden kasashen wajen ga kamfanonin BDC masu hada kudaden kasashen wajen. Babban bankin Najeriya ya fitar da sanarwar ne a cikin wata takarda da aka fitar mai dauke da sa hannun daraktan sashen kasuwanci da musayar kuɗi na bankin CBN din mai suna Hassan Mahmud a ranar Talata. Sanarwar ta ce an ɗauki matakin ne da nufin gyara kurakuran da ake samu a kasuwannin canjin da ke ƙasar Najeriya. Sanarwar ta ce za a rika saida wa kamfanonin canjin akan duk dala ɗaya akan naira 1,301. Sanarwar ta ci gaba da cewa bayan sauye-sauyen da aka samu a cikin kasuwannin canji da nufin cimma daidaiton farashin canjin na naira a kasuwa, babban bankin ya lura da cewar yadda ake samun taɓarɓarewar canji a kasuwannin canjin Najeriya. A don haka ne CBN ɗin ya amince da ci gaba da sayar da kudaden ƙasashen waje ga kamfanonin hada-hada kudaden canji waɗanda suka cancanci a saida musu. Kada dai ku manta da danna mana subscribing da danna alamar ƙararrawa da like da comment, don haka ne zai baku damar samun labaran namu a duk lokacin da muka ɗora.